Masu kallon mu barkan mu da warhaka. Ni Usman S Muhammad S ke muku barkan kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shiri mai albarka, wato hasken makaranta. Har kullum inda ba ku manta ba, shirin hasken makaranta shiri ne wanda yake duba kuma yake tattaunawa akan abin da ya shafi shari'a, wanda wato Allah ya gindaya na sharaɗoɗi, na hukunce-hukunce, da kuma wato abubuwan da suka shafi hikimomi na wa'annan shari'a, wanda su ne wato ginshikin tafiyar da rayuwa na yau da kullum ga ɗan adam. Har kullum kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri namu mai albarka, muna tare da babban malami wato Sheikh Salihu Yaqub, wanda yake wato malami ne wanda yake gudanar da wato abin da ya shafi karatun shi a nan masallacin Almunnar wanda yake nan garin Kaduna, sannan kuma har ila yau wanda yake wato gudanar da karatu kuma yake koyarwa a jami'an ABU Zaria. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To akramakallahu, za mu shiga wannan shiri gadan-gadan kamar yadda muka saba. Kamar yadda aka sani, a halin da ake ciki na rayuwa akwai abubuwa wanda suka shafi, misali a ce yadda rayuwa ke gudana kashi-kashi har a zo matakin da ya shafi abubuwa na tarbiyya. So a yanda wannan al'amari ya kasance, musamman a halin da ake ciki yanzu na rayuwa, za ka ga mun shiga wani yanayi wanda za a iya cewa wato tarbiyya yana fuskantar ƙalubale. To akramakallahu, idan muka ɗauko tarbiyya ƙungurungun da kanta, muna so ya zama cewa a yi mana bayani akan menene tarbiyya, kasancewan ku ne kuke jagoranci akan wannan abin da ya shafa tarbiyya na wannan wato wuri na wanda ke koyar da tarbiyya na Aitasir. Muna so ya zama cewa an gaya mana menene ma shi kan shi tarbiyya, sannan kuma da hikimomi wanda suke tattare da wato shi shari'a da aka kawo akan tarbiyya. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita tarbiyya, ce tarbiyya wato kalma ne na larabci, at-tarbiyatu. Shi yasa wato Hausawa sai suka ɗauka, sai suka mai da ita su ma kaman Hausa. Tarbiyya ita kansa larabci ne. Aka ce tarbiyya shine wato ɗora mai tasowa, kenan misali a ce yaro da yake tasowa akan hanya, akan tsari yadda za a fuskantar da shi akan abin da ya shafi rayuwa, abin da ake kira ruhiyan, aqadiyan, aqaliyan, sulukiyan, jismiyan. Wato yadda za a sa wannan yaron da ake so a tarbiyyantar da shi akan tsarin da ake so ya tafi a kai, ya taso a kai, abin da ya shafi tunaninsa, hankalinsa, ɗabi'unsa, halayensa, da kuma har da jikinsa. Duka waɗannan abubuwa ana kiransu, shine ake kira tarbiyya. Ya zama misali, ana so ya zama wato jarumi, to akwai hanyar da za a bi a tarbiyyantar da tunaninsa da ƙwaƙwalwansa da zuciyarsa akan abin da ya shafi yadda zai zama jarumi. Domin misali, iyaye ne su suke tsara ma yaro mai tasowa yadda suke so ya zama. To amma fa su kansu sai sun hanyoyin da za su bi domin su ɗora wannan mai tasowa akan turba yadda suke so. Shi yasa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, yawa duk wani yaro, kullu mauludin yuladu alal fitra, duk wani wanda ake haifa akan haife shi ne akan aqida ta cewa Allah shine akan abin bauta, addinin musulunci shine addini. Sai ce fa abawahu, iyayensa a wajen tarbiyyar da suke bashi lokacin da zai taso, su ne suke canza masa wannan ɗabi'a, su ɗora shi akan aƙida wanda suke kai. Ko dai in Yahudawa ne, su tarbiyyantar da shi akan Yahudanci, ya taso akan wannan aƙida, ko kuma in Nasara ne, su tarbiyyantar da shi akan Nasaranci,
ko kuma masu bauta ma gumaka ko duwatsu ko wuta su tarbiyyantar da shi akan haka. Kenan iyaye suna da tasiri akan yadda za su fuskantar da yaron su akan tunaninsa, hankalinsa, ɗabi'ansa, akhlaq ɗinsa da ruhinsa da kuma jikinsa akan abin da suke so. Wannan hanyar da za a bi wajen aiwatar da waɗannan abubuwa su ake kira tarbiyya. Tarbiyya tana iya zama tarbiyya mai kyau, tana iya zama mummunan tarbiyya. Wannan shine a takaice abin da ake nufi da tarbiyya. Wato kana nufin cewa tarbiyya din ma ana iya bada ta ko mai kyau ko mara kyau, kila an san ana badawa ko ba tare ma an sani ba ma duk tarbiyya ce. Na'am, zai yi an sani ana so ya zama kaza, to za a bi wannan hanyar. Zai yi ba a sani ba, kawai ɗabi'atan ne yadda nature yake, su an taso ana gani kaman wato abu ne wanda ake yin su ɗabi'a na al'ada ne da kullum, alhali tarbiyya ne. Shi yasa za ga yaro in yana karami ya ga mamansa ta tashi tana sallah ta yafa zane sai je ya dauko, ai kaga tarbiyya yake koya. To kaga nan kaga uwan ba ita ta yi niyya bane ya abun nan, amma ya ga abin da uwan take yi, tana in sa ta yi sallah ta dauko abu ta dora, shi ma sai ya dauko sai ya dora. To kaga nan ba tare da ta sani ba yana koyon wannan abu. To nan gaba sai ya ga mishi a kai Faisal ba haka za ka yi ba, kai hula ne da jallabiya sa kasa. To kaga yanzu an tada shi daga wannan tarbiyya da yake dauko a al'ada zuwa tarbiyya yadda ake so ya zama. Yace kai namiji ne baka bukatan wannan hijabi, wannan lullubi kafin kai sallah. Na'am. To akramakallahu, daga yanda ka dauko bayani mun fahimci cewa lallai tarbiyya abu ne mai faɗi. Mai faɗi tabbas. Kasancewan kamar yanda wannan shiri yake akan bayanin da ake yi na kamar shari'a da kuma wato hikimomin da wannan shari'an ya kunsa, wanda duk wani doka wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa akan bayinsa, misali a ce wanda suke duka halattu na duniya, misali a ce gabaki ɗaya dan abi, zai zama cewa doka ne ko shari'a ne ko hukunce-hukunce ne wanda ma bayan Allah suke amfanarwa, shi Allah ba ta inda zai kara mai komai kuma ba zai rage mishi komai ba. To idan muka kara ɗaukowa ta kaman a ce shi ɓangaren wato doka wato na shari'a inda aka shar'antar da tarbiyya, wani irin ƙarfi ne Allah subhanahu wata'ala ko a addinance na addinin musulunci aka ƙarfafa aka ba tarbiyya wanda yake dole ko ba dole bane? To mafi yawa dai za ka ga kaman addinin musulunci, misali mu ɗauki annabawa da ‘ya'yansu yadda suke tarbiyyantar da ‘ya'yansu, wanda za ka ga yadda Allah maɗauki sarki ya ba wato ita tarbiyya muhimmanci. In muka kula kaman annabi Ibrahima da ɗansa Ismail, ya tarbiyyantar da shi farko ma saboda tarbiyyantar da shi ɗin da yake so ya yi, ya taso akan bautan Allah, akan girmama Allah, ya ɗauko iyalansa daga inda suke kai su can inda ɗakin Ka'aba yake. Shi yasa yake faɗi, rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram rabbana liqimus sala. Da ya ga wannan matan tashi ta yi ciki, bai batta a can inda yake a Falastin ba, sai ya ɗauko ta ya kawo ta Makka, na inda ake Safa da Marwa. Zanzam asalinsa shine inda aka haifi Isma'ila. To ya kawo su, ce ya Allah na kawo iyalaina, na ɗauko su daga inda muka taso kakanni da iyaye, na kawo su wata ƙasa wanda ba ta ma tsiro, duwatsu ne kawai, amma kusa da ɗakin ka mai alfarma. Na kawo su na Allah domin su ga ɗakin ka, su taso a wurin domin su tsaye da sallah, kuma in sa mutane su so zuwa wannan wurin inda suke. Rabbana liqimus salata waj'al afidatan min nasi tahwi ilaihim. To kaga tarbiyya yake so ya ba. To kuma anan ne ita mahaifar Ismaila ta haifi Ismaila din, sai ya taso a wannan wurin, ga ɗakin Ka'aba, duk masu zuwa ɗakin Ka'aba suna bauta yana kallon su. Asalin su kaga ba Laraba bane, amma yanzu sai suka zauna inda akwai Larabawa, suka zama sai suka koyi yaren Larabawa, suka zama Larabawa. Ya taso a ɗakin Ka'aba har ma bayan suka girma, shine ya sake fara assasa gini na ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu, shi da wannan ɗansa ya kawo shi wurin ne domin ɗakin Ka'aba ne tun a lokacin an sun girmansa. Annabi Ibrahim ya kawo su wurin, ya taso inda yake bautata ma Allah, yana gani ana dawafi. Sa'annan kuma da aka zo za a gina, sai ya ja shi da so gina wannan ɗakin Allah.
shine wa iz yarfa ibrahimul qawaid min albayt wa isma'ilu rabbana taqabbal minna sai na addu'a duk wannan tarbiyya ke bashi me yasa tarbiyyar me sanin aqida tarbiyyan bautan Allah tarbiyyan wato sanin kuma girman iyaye sa'annan yaron kuma ya taso da shi ma duk aikin da ubansa yake yi ya zama yana yi kaga annabi Ibrahim kaga nan a Qur'ani ne in muka sake komawa annabi Luqman shi kansa Allah yana daga cikin wanda malamai suke cewa Allah shi kansa ya ce ya ba Luqman hikima walaqatayna Luqman al-hikmata an yashkuru lillah to har yazo yana ma ɗansa wasiya idh qala libnihi wa huwa ya'izuhu lokacin da yake gaya ma ɗansa yana masa wa'azi to kaga shi ma wannan Qur'ani yana nuna mana kenan uba shike tarbiyantar da ɗansa ya kake so ɗanka ya zama misali ya san Allah sai Luqman ce idh qala libnihi wa huwa ya'izuhu ya bunayya la tushrik billah domin a nuna maka dan ma karami ne ce ya bunayya kai karamin ɗana la tushrik billah kada ka hada Allah da wani kaga nan ma ya susa masa mai aqida sanin girman Allah sanin komai ce inna shirka sai ga masa dalilin da yasa ya ce masa kada ya bauta ma wani Allah ce lallai shirka fa babban zalunci ne domin ɗauka haƙƙin Allah ne ka ba wani kaga yaro karami kana nuna masa wannan yana shiga kwakwalwansa da ƙarshe Luqman ce masa ya gode ma Allah sannan ya gode ma mahaifinsa bi ma'ana ya yi biyayya ga Allah ya yi biyayya ga mahaifinsa na uku daga cikin abin da Luqman ke gaya ma ɗansa ce ya gai da sallah ya tsaye da sallah na hudu daga ciki ce ya yi umarni da abin da yake mai kyau yi hani daga mummuna sa'an nan a nan sai ya kawo masa abin da ake kira al-muraqaba ce to ka sani fa aikin alhairi da kai ko kuma aikin sharri da kai ko ya kasance ɗan ƙarami da ba a iya gani da ido ya kasance cikin duhu dare ko a cikin ruwa ko a falalin dutse ko a teku ko a ina ne to a ranar alkiyama Allah zai zo da wannan aikin ya yi hisabi a kai ya kuma baka labari a kai me yake so ya nuna masa duk inda yake ya sun cewa akwai Allah Allah yana kallonsa domin bai tsoratar da shi ba cewa ni baban kai kaza zan dake ka sai ce ka sani إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأتي بها الله duk aikin da kai ko a cikin falalen dutse ko a cikin ruwa ko a duhun dare to Allah zai zo da wannan aiki to kaga kenan ya susa masa cewa duk inda yake Allah yana kallon sa to kaga in Allah ya ce yayi ba zai bar wannan aikin ba saboda Allah yana kallon sa muraqaba Allah ya ce bari ba zai aikata wannan aiki ba saboda Allah yana kallon sa ko ina yake ya sanya masa wannan shine babba abin da kake so iyaye su samu yaron sa da koratar da su da cewa zan dake ka ko dodo ko wani abu zai kama ka a'a Allah shi yana ko ina fa illam takun tarahu fa innahu yaraka abin da ya gaya masa kenan bayan ya gaya masa wannan su ce to fa idan kuma za ka yi wannan kai umarni da abin da mai kyau ka hana mummuna to akwai cutarwa mutane za su tsangame ka ce to fasbir kai haƙuri ya nuna masa haƙuri na gaba daga cikin abin da ya umurci wannan yaro yana masa tarbiyya ya gaya masa yadda zai yi magana sai kada ka yi magana kada ka daga sauti in za ka yi magana waqbut min sautik kai magana a hankali domin munin sauti shine irin sautin jaki in jaki zai kuka anan duka mu sai mun firgita ya ta wannan mummunan sauti kada ka yi irinsa na biyu sai nuna masa yadda zai tafiya waqsid min mashik in za ka yi tafiya kada ka yi tafiya da takama ka nuna kai wani ne kai ba kowa bane sannan kuma kada in za ka ji waje wuri kuma lugoi kamar mara lafiya a'a ka yi tafiya a takaice ba tafiya mai takama ba tafiya mara lafiya ba da izza sai in koya masa sa'annan ya nuna masa kuma yadda zai mu'amalanci al'umma cewa la tusair khaddaka linnasi kada ka ga mutum wai don baka san shi ba ko ba ɗauwa ne ba ko bai da dukiya ka kawo da kanka a'a duk wanda ka gan shi mutum ne wanda Allah ya yi shi ya son abin da ya yi yana da wata karama wanda kila kai baka da ita to ka kai maka sallama ka maida masa ka gaishe shi kamar yadda za ka gaida kowa mutane su zama iri ɗaya a wurinka wala tusair khaddaka linnasi kaga duka wannan tarbiyya ce yana nuna masa bayan ya nuna masa girman Allah girman iyaye haƙƙin Allah na yin sallah na bauta muraƙaba kula da Allah duk inda yake Allah yana ganin ka in kai mummuna Allah yana gani in kai mai kyau Allah yana gani zai zo da shi a kiyama yi hisabi maganan umarni da abin da yake mai kyau hani daga mummuna haƙuri akan cutarwa don da ka ce mu wani kada ka yi kaza to shi kuma lokacin ne ka taɓo shi to sai ka yi haƙuri da shi sannan tafiya
magana, mu'amala, duka waɗannan kaga tarbiyya ce. Tarbiyya ce. To kaga kenan a Qur'ani muna so mu nemi wato tarbiyya, sai mu koma Qur'ani mu ga mu'amalan tsakanin Annabi Ibrahim da ɗansa, har ma daga ƙarshe bayan ya gama aiki da shi ya kai lokacin da ya taimake shi, sai Allah shi ya yanka shi don ya sake gwada shi ya gani. Duka wannan tarbiyya ne. Ka duba irin tarbiyyan da Annabi Ibrahim ya ba ɗansa Isma'ila. Ya ga a mafarki ce zai yanka ka, yankawa kamar misali fidda rai ne, amma bai zo ya kira shi ya kulle kofa ba a ce to an ce yanka ka, yaro ya ruga zai gudu sai ka kofa, a'a sai kira shi ce ya kai ɗana, inni ara fil manami anni azbahuka fanzur ma za tara, na an nuna mun a bacci fa yanka ka, je kai shawara mai ka gani. Saboda ya so irin tarbiyya yanzu, in yaron yanzu ne handset kawai kullum ina ba da misali irin wannan kasa ya ka bashi sai ka ce za ka karba, ina gani sai ka masa wayo ne kafin ka karba, don in ka ce zan karbi handset din na ranar ba zai kwana ɗakin sa. To wannan ransa za a riba shi da shi, ya ba shi shawara, ce je ka duba an ce yanka ka, je kai shawara mai ka gani. Me ya fara? Shi ya abati almatu umar, duk abin da aka umurce ka aka yi na ba ka aikata. Shi yasa ya yadda zai yanka ɗansa, ɗan ya yadda za a yanka shi. Shi yasa wal falamma aslama wa tallahu lil jabina wa nadainahu ya Ibrahim, dukkan su sun mika wuya, ya kwantar da shi zai yanka, sai Allah ya kira shi, sai ka tasaddaqatu ru'ya, lalle ka gaskata wannan mafarkin naka. Shi yasa Allah sai ya kira shi, ce wannan shine inna hadha lahuwal bala'ul azim, wannan shine jarraba da kowace girma. An ce Annabi Ibrahim ya shekara 96 bai haihu ba, yana neman da, har ma lokacin da aka ce matan shi za ta yi, sai habu mu tsuffiya za mu yi mu haihu, aka bashi Isma'ila. Ya taso shekara 15, ya iya aiki, yana taya shi aiki, ashe to ka yanka wannan dan da kai shekara 96 kana nema baka samu ba, ka same shi ya fara taya ka aiki, kace ka yanka shi, kaga ba karamin bane, amma ya yadda dan ma kuma a riba sa da ran, ya yadda. Shi yasa Allah shi inna hadha lawal bala'ul azim. To me yasa ya kira shi, shawarce shi? Saboda tarbiyyan da ya bashi. Ka fahimce bin? To kaga kenan tarbiyya in kana neman ka nemi Qur'ani. In ka dubi hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da shafi tarbiyya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da yara, sai kiro yaro, in aka zo don a ci abinci don ya koya masa wani abu, sai ga yaro da ya zo sai ya dauko gaban wannan, sai ya fara bai ce bismillah, bai ce ya gulam, ya kai wannan yaron sammillah, in zaka ci abinci ka faɗi bismillah, wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Ka so yaro dama da zai ci abu za ka ga hannun hagu yake sawa tun yana karami. Ce sannan kul min ma yalika, ka ci gaban ka, kada ka tiyo gaban wani, don kaga katon nama a can, ka ce ka ne ka dauko shi, kamar yadda Abdurrahman yake yi. Akwai wani Abdurrahman a gidanmu, in ya ga katon nama hannun sa san zai kai, to kada ka yi irin wannan, ka ci a gaban ka. Annabi yana koya ma yaro. So kaga duk wayannan tarbiyya ne. Zamu zo mu bi hanyoyi na tarbiyya, amma yanzu muna mukaddima ne akan yadda alqur'ani ya ba tarbiyya muhimmanci, da yadda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To akramaka Allah, yanda ka dauko bayanin tarbiyya yayi kama da al'ada, misali a al'adance. To bangaren abin da ya shafi addini kamar yanzu nan da ka faɗa, menene doka na akan tarbiyya? Abin da nake nufi shine yaya karfin hukunci, dole ne tarbiyya, hukunci misali a ce dole ne tarbiyya ya wajabta akan dole a bada tarbiyya, ko kawai mutum in ya ga dama ne zai ba iyalan shi ko ƴan uwa tarbiyya? A tarbiyya ga 'ya'ya da mutum ya haifa wajibi ne. Domin Allah baraukin sarki ya kira mumini, ce ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa alaykum nara. Ya ku da kuka yi imani, ku kare kawunanku da kuma na iyalanku daga fadawa wuta. Ta ya zaka kare iyalanka daga fadawa wuta? Tarbiyya zaka ba su mai kyau, kamar yadda Luqman ya ba ɗansa, kamar yadda Annabi Ibrahim yake ba ɗansa Isma'ila, kamar yadda sauran annabawa suke mu'amalantar yayansu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama da an sabbai ya tarbiyyantar da su. To tarbiyya, mutum ya tarbiyyantar da ɗansa tarbiyya islamiyya mai kyau wajibi ne. In mutum ya yi sakaci to zai shiga wuta, domin wannan aya kenan, ya ku da kuka yi imani ku kare kawunanku, sannan ku kare iyalanku daga fadawa wuta. Wutan nan makamacinta mutane ne da aljanu, akwai mala'iku a kanta masu tsanani
wanda in aka ba su umarni kama a kunna wannan fanka da wuta ka dinga cewa fanka tsaya za ta ji ka sai ka je inda aka kunna ta. To su mala'iku haka in Allah ya ba su umarni ba ruwansu da ihun mai ihu, kukan mai kuka, haƙuri mai bada haƙuri, ba ruwansu, ba sa ji ba sa gani. Shi yasa mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wannan aya kenan. Hadisi na shi ma da ke nuna wajibcin tarbiyya, annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi wani hadisi ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkan ku da kuke duniyan nan an ba ku kiwo aka ba ku, kuma za a tambaye ku aka abin da aka ba ku kiwo. Sai ya fara da mai gida, shewar rajulu, mutum a gidansa, ra'in makiyayi ne fi alibaiti a iyalan gidansa, wa mas'ulu an ra'iyati, kuma za a tambaye shi akan kiwon da aka ba shi na iyalansa. Shewar mar'atu, ita ma mace, ra'iyatun, ita ma kiwo aka bata, kuma mas'ulatun ko mas'ulun, ita za a tambaye ta kuma an ra'iyati abin da aka bata kiwo. Har ya faɗi har boye mai aikacin gida wanda aka ɗauko aiki, shi ma kiwo aka bashi. An bashi misali amanan kicin, shi ke dafa abinci, kiwo ne aka bashi. Ko wanke kiwo ne aka bashi. Ko kula da goge kiwo ne aka bashi. To dukkan ku kamar yadda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To kaga wannan aya da wannan hadisi suna nuna mana ba da tarbiyya ingantacciya wajen sanin ya kamata haƙƙin Allah, haƙƙin iyaye, haƙƙin yan uwa, sanin haƙƙin makwabtaka, sanin haƙƙin abokan aiki, sanin haƙƙin malamai a makaranta. Wajibi ne kowane uba ya susa ma yaransa wayannan abubuwa. Idan yayi sakaci to wannan kawai ya ishe shi shiga wuta, wanda wutan nan makamacinta mutane da duwatsu, alaiha mala'ikatun ghilasun shidadun la yasuna Allah ma amarahum. Domin daga cikin abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishi mutum sharri ya tozartar da abin da aka ba shi kiwo, su ne iyalansa. To kaga kenan a wayannan a takaice wato ita tarbiyya wajibi ne wanda in mutum ya yi ta da kyau zai samu lada, in ya tozartar da ita zai sa zunubi, domin zai sa bayyuwa ce yaransa su shiga wuta saboda sakaci irin tashi, shi kuma je aljanna bayyuwa. Shi yasa a ranar alkiyama aka ce yawma firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Me yasa zai gudu ya bar ƴaƴansa? Saboda bai ba su tarbiyya na gari ba. Yana tsoro kada su ce baba ka zo da tarbiyya, su Allah ya kama shi sai ya gudu ya ɓoye ya felle da gudu. su kuma in ba su masa biyayya ba su ma za su gudu su ta kowa abin da yake tsoro haƙƙin da Allah ya ɗora masa bai bayar ba. Shi yasa uba ya gudu ya bar yaya su gudu su bar uba, mata ta gudu ta bar miji ya gudu ya bar mata, yan uwa su gudu. Kowa yana tsoron kada wani ya zo shi haƙƙin da aka ɗora maka kai na baka sauke ba. Shi yasa kowa yake gudu yana zulliya. To kaga kenan wa'annan abubuwa yana nuna mana kenan tarbiyya wajibi ne. Abin da ke kira wajibi kuma shine idan mutum yayi zai samu lada, in bai yi ba zai samu zunubi, zai sa dalilin halakansa shigansa wuta. Na'am. To mutane da yawa kamar yadda kai bayani zama su kan kalle shi wani lokaci kamar ko sunna ne misali, to tun ga wajibcin shi tun da misali ana bi akan tafarkin manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, kuma duk wanda ma ya zama cewa wato ya saba ma wannan zai kai shi ga halaka kenan. Tabbas. To a bangaren wurin bada tarbiyya a karamakallahu, menene mataki na farko na bada tarbiyya ga kamar a ce jagoran gida wato uba? To abu na farko dai kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa tarbiyya tana farawa ne tun kafin ma mutum ya ma fara neman aure. Daga nan ne tarbiyya take farawa. Shi yasa za ga masu littattafan malaman tarbiyya sukan ce farko abin da ya kamata mai tarbiyya ya ko mace wanda take so ta ba tarbiyya ko shi namiji, akwai abin da ke kira ikhtiyaruz zawjayn, zaban ma'aurata guda biyu, wato kowa ya zabi abokin zama wanda zai taimaka masa wajen ba da tarbiyyar da yake so. Tun ba zai dawo misali mace wanda take ba musulma ba, ƙarya a wurinta halal ne, shan giya a wurinta halal ne, sata a wurinta halal ne. Ka aure wata ka ajiye ɗanka a wurin, ka ce kuma ɗan nan kana so ya zama yana bai son ƙarya, bai son shan giya, bai son sata da sauransu, bai yiwuwa tunda ita tana yi. To shi yasa farko sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, fara da mata, ce idan mutumin da zai zo neman aure a gidanku akwai addini, akwai ɗabi'a mai kyau, to ku ba shi waɗannan abubuwa guda biyu.
addini aƙida shi ne zai hana shi mummunan abu, ɗabi'a mai kyau shi zai hana shi, zai sa shi mu'amalantar matan da kuma iyayenta da sauransu a mu'amala mai kyau, su sayar ya zo ya bada tarbiyya, shi abu guda biyu. Sai annan sai ya ce kuma su kuma maza a al'ada suna auren mata saboda dalilai guda uku, ko saboda tana da kyau, wani kyawu kawai shi ne damuwarsa, wani kuma a'a matan nan tana da kuɗi, wani kuma a'a saboda yar gidan wani ne, wani to kuma abin da ke damuwa shine addini, sai shi to ku kula da addini domin addini shine zai sa ta da tarbiyya. Kaga kenan shine matakin farko, ka zabi wanda zaka aura, wanda za ta yaya ka. Akwai kissa wanda malaman tarihi suna kawowa akan abin da ya shafi tarbiyya, wato a zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wani uba ya kawo ƙaran ɗansa cewa baya masa biyayya, yana saba masa. Shikenan sai Umar ya sa aka kira wa ɗan, sai ya zo ya ce wannan waye ne, ce a mahaifina ne, ce ya kawo ƙaranka cewa baka masa biyayya, kana saba masa. Sai yaro ya ce ya Umar ina da tambaya. Umar ce tambaya, ce don Allah ɗa yana da haƙƙi a wurin ubansa shi ma? Umar ce kurai kuwa ɗa yana da haƙƙi. Ce don Allah Umar na so ka gaya mun wa'annan haƙƙoƙi. Sai Umar ce to haƙƙin farko shine a zaɓo masa uwan da za ta haife shi. Kaga maganan zaɓin uwa, a zaɓo masa uwa wanda za ta haife shi, uwar kirki. Na biyu, in an haife shi ya zaɓa masa suna mai kyau. Na uku, ya koya masa alƙur'ani, littafin Allah, addini kenan. Yaro yana buɗe baki ce ya Umar wannan babana bai yi ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa ba. Sai Umar ce ya haka? Ya ce to uwar da ya zaɓo aka haife ni baiwa ce kuma wanda ba musulma ba, ya faɗi irin yanayinta. Ce ba musulma ba kuma baiwa wanda take fito daga abin nan, kaga ga bauta ga kuma rashin musulunci. Sai ce kuma ya faɗi irin sunan da aka sa masa mara kyau, irin wannan wani abu da ke mulmula gazamta, za ka ga wani dabba ne mara kyau. Sa'an nan ce kuma amma abin da ya shafi alkur'ani ko harafi ɗaya bai taɓa koya mun ba. Sai Umar ya kalli uban, ce kai ka fara saba ma ɗanka kafin ɗanka ya saba maka. Kaga kenan wannan yana nuna mana kenan tarbiyya tana farawa tun kafin mutum ya aure. Wani irin mace a wani gida ya kamata ka aura. To za ga wasu suna kuskure wannan, to da ka kuskure wannan to ka kuskure matakin farko kuma mai ƙarfi a wajen tarbiyya, wajen macin da zaka aura ko mijin da zaki aura. Za ga wata mata ta aure wani mutum dan boko kawai dan duniya, hijabi masa ya hana ta sakawa, ce bai yadda ba. Shi in za su fita kawai gele, in dai hijabi, akwai wanda suke gaya mana haka cewa in dai hijabi za ba za ma fita da ita ba. Shi bai so, shi matan gaban mota yake so kawai don dai kai ji matan wani. To kaga ta yi kuskuren zaɓi. To haka kuma akwai wasu mazajen za su auro kuma su siya ta sa hijabi kuma duk ai ta kokowa akan hijabi, daga nan ma ya kuskure. To irin wannan shine abu na farko da ya kamata a yi. Mataki na biyu na mutum sa space ya cika, wani ya cika. Okay, a phone memory ne ko wani phone memory. How many minutes are some?